Assalamu alaikum yana mata. Ni faɗa ne nake son yi ma ƴan uwana mata. Faɗan game da ƴar mace ta sami ƴar mace ƴar uwarta suna mu'amala da junansu ba shi da kyau. Gaskiya ni na gan shi a gurina ba shi da kyau. Dan Allah faɗa ne ana ja muku kunni. Bai kamata kuna soyayya da ƴan uwanku ba, kuna mu'amala da ƴan uwanku mata ba. Wata ma sai ta kare wannan nata a ƙarshen ta ma ko namiji ba za ta samu wanda zai aure ta. Ga wata labari, ina da wata kawa wallahi yarinyar nan ko ban tsammani za ta yi min abin nan ba, ban tsammani za ta yi irin abin nan ba. Wata rana ina zama kawai tsaya ne na ji tana lallaba ni. Na ce a'a lafiya, to ai ni ban ma san kungiyar da ta shiga kenan. Ta sa kanta a cikin wahala da tausayi. Kungiyar wahala, tausayinta ma nake ji wallahi. Dan ko yanzu ta bar abin nan, da wuya za ta samu saurayin da zai aure ta. Shawara ne ga ƴan uwana mata, gaskiya ku daina. Ni yanzu da yi lesbian, ni gwara maza kawai su yi ta min layi kawai. Ko da maza ɗari ne kawai su yi ta min layi. Ya fiye min. In je in sami ƴan uwata, in je ina mu'amala da ita. Gaskiya bai kamata. Mata ana jawo ku. Kawai ku daina irin abubuwan da kuke yi. In za ku nasu ku samu maza na gari, ku nasu kawai ku samu maza na gari. Faɗa ne kawai nake muku. Ga ku ƴan uwana mata, ina roƙon ku gyara halayenku. Ku gyara halayenku.